bayan tattaunawa mai tsawo da shawarwari a ƙarshe dukkanin mu gabaki daya shugabannin wannan jama'iyya ta Labour Party daga matakin jiha har zuwa ward mun cimma matsaya akan cewa dan takarar gwamna na jama'iyyar PDP wato Senator Yakubu Lado shine mutumin da ke da wadannan shine mutumin da ke da wannan nagartai kuma shine mutumin da manufofin shi da kudurorin shi da idan Allah ya sa ya samu madafin iko a jihar Katsina za su ciyar da jihar Katsina gaba kuma za su samar da canji mai dorewa na alkhairi ba irin wanda aka yaudare mu da shi a baya ba wannan ne yasa a daidai wannan gabar nake kira ga shugabannin jama'iyyar Labour Party na jiha da shugabanninta a karamar hukuma da shugabanninta a mazabu da shugabanninta a ko a rumfunan zabe tare da dukkanin ƴaƴan wannan jama'iyya da masu goyen bayanta da kungiyoyin support groups da waɗanda ake ce ma obedient ma'ana waɗanda suka yarda da tafiyar mu ta dan takarar shugaban kasar mu da su fito kwansu da kwarkwatan su in Allah ya kai mu ranar 18 ga watan 3 a shekara ta 2023 domin su kada ƙuri'ar su ga dan takarar gwamna na jama'iyyar PDP Senator Yakubu Lado wannan mataki mun dauke shi ne ba wani ya tirsasa mana ba a'a sai dan mun gamsu mun kuma aminta da shi da nagartar shi mun kalli waye shi a baya mun kalli waye shi a yanzu mutum ne wanda yake na da zuciya da son taimaka ma al'ummar jiha da kuma son ci gaban jihar Katsina baki daya to wannan yasa muka ga cewa shine mutum daya a cikin dukkanin yan takarar da ya zarra da kuma yake da cikakkun nagartar da ake da bukata dan a ciyar da jihar Katsina gaba musamman a kawo da wannan matsaloli na tsaro da fatara da talauci da yunwa da wannan jama'iyya ta APC ta kawo mu al'umma jihar Katsina.